fasaha tana ilmantarwa, ta zaga duniya ko ina ta yi yaduwa. Jama'a ku kama fasaha za ku yi karuwa. Fasaha rediyo tasha don al'umma, mita 91.9 ku seto ku kama tasha ce ta kowa. Tsarin da muka yi mun yi ne domin ku, muna nishadi ku zo ku buɗe kunnen ku. Tashar zamani tana nan tare da ku, Firdausi Na'ibawa gani nan a gare ku. Al'umma ko ina ku suke godewa. Fasaha rediyo tasha don al'umma, mita 91.9 ku seto ku kama tasha ce ta kowa. Ma'aikatanmu aikinsu sun dage, kowane fanni suna ta yi sun goge, ba sa yin wasa da ayyuka sun burge. Muna maraba da kowa sai ku zo ku shige, FM fasaha tana burge kowa. Fasaha rediyo tasha don al'umma, mita 91.9 ku seto ku kama tasha ce ta kowa. 'Yan siyasa mun yi shiri mun tsara, ku zo ku jera ayinku za mu saurara. Ba mu da datti a ko'ina ba kura, kiran ku muke farashi za ku ɗan dara. Fasaha rediyo ba ta jinkirtawa. Fasaha rediyo tasha don al'umma, mita 91.9 ku seto ku kama tasha ce ta kowa. Babban goro sai magogin karfe, wani kaya sai amala kowa ya gefe. Aikin ku kuke yi ko ina kun tsefe, lungu da sako fasaha ke ce a tafi. Birni da karkara ku kuke haskawa. Fasaha rediyo tasha don al'umma, mita 91.9 ku seto ku kama tasha ce ta kowa. Ku so baje haja mai talla ma ya kawo, fasaha ta yi kira ba batun kai kawo. Mai talla da riba gobe ma zai dawo, maza da mata ku garzayo ku yi kawo. Shimfiɗar fuska fasaha ba damuwa. Fasaha rediyo tasha don al'umma, mita 91.9 ku seto ku kama tasha ce ta kowa. Mazaunin mu Kano a nan ne za ku gan mu, bago da ɗan gari ku nema za ku samu. Lawan dan bazau a titi